بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين سلما لأوليائك وحربا لأعدائك نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله يكرم يوم daya ga watan Ramadan hijran sayyiduna rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1443 wanda yayi daidai da 2 ga watan April shekara ta 2022 miladiya muna fatan fara ci gaba da karatun tafsirin alqur'ani mai girma daga inda muka tsaya ayar da muka tsaya a bara Allah ya raya mu mun gode masa ya yi mana ni'imar rayuwa da lafiya ya kawo mu bana ko da yake mun huce da jarabawa masu yawa a kasar tamu ko mu ce kasar tana cikin jarabawa masu yawa dan ba mu huce ba Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana mafita dukan mai tunani tunaninsa duka ya gaza dukkan waɗanda ake baiwa uzuri cewa kila kaza ne ko kila kaza ne ko a ba su dama iri kaza dukkan wani uzuri da mai uzuri zai iya baiwa wani duka ya kare illa kawai mu ce la haula wala quwwata illa billah mu mai da lamarin mu wajen Allah ko da yake gaskiyar magana dukkan abubuwan da suke faruwa da mu da hannunmu mu duka dumu-dumu a cikin dukkan abin da yake faruwa in nace mu duka ina nufin tun daga kololuwan masu mulki har zuwa mafi kankantar ra'iya babu wanda bai da laifi babu wanda baya bukatan ya gyara abin da yake yi domin lamarin kasarmu musamman waɗanda Allah subhanahu wataala ya daura wa amanar al'umma a wuyansu duk laifi mafi yawa zai koma zuwa gare su halin da muke ciki hali ne da koya mutum yake so ya wa mutane uzuri zai kasa koya yake so ya ce wato ya bada uzuri to amma abin da muke bukata mu sani shine wato Allah subhanahu wata'ala ba zai gyara mana ba sai mun gyara sunna ce daga sunnonin Allah subhanahu wata'ala Allah yana da abubuwan da ya sanya a matsayin as-sunanul kauniyya wato idan ka ce as-sunanul kauniyya ba za ka taba tunanin ba za ka taba tunanin za ka dauki bindiga koko a za ka zauna ga abinci Allah ya ce aje a ci abinci ka zauna ka ki cin abinci ka ki neman abinci kana zauna kace za ka yi kwana 1 2 3 4 5 10 20 30 lafiya ba zuwa an dauki mushe ba alhali Allah ya baka yanda za a yi ka tashi ka je ka nemi abinci koko baka da lafiya ka zauna kace ai shikenan wa idza maridtu fa huwa yashfin dan haka ba za ka nemi magani ba Allah subhanahu wataala yana da sunan kauniya kuma yana son a girmama masa wannan sunnonin nasa na kaun Allah subhanahu wataala ba zai baka ni'ima ka butulce wa ni'iman ka kafirce sannan kuma ka yi tunanin Allah subhanahu wataala ya ci gaba da baka abin da ake baiwa wanda suka gode wa ni'ima ba Allah subhanahu wataala ya gaya mana muna yawan fadi karar a cikin alqur'ani sakamakon mutanen da suka butulce wa ni'ima wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha raqadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillahi fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف
duk wanda zai butulcewa ni'imar Allah idan aka ce butulcewa ni'imar Allah shine rashin aiki da abinda Allah ya baka na ni'ima a yanda ya kamata ai aiki da shi rashin sarrafar da damar da Allah ya baiwa bawa a yanda ya kamata ya sarrafar da ita kamar yanda Allah yake faɗa mana a suratul Isra'i ko idza arna annahu lika qaryatan amarna mutrafiha ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا idan Allah subhanahu wa ta'ala yaso ya halakar da alqarya ko al'umma sai ya baiwa an karanta amarna an karanta amarna sai ya sanya wanda suke mutrafun watan ko a ce shugabanni ko kuma kace irin wanda suke jin kansu su suna cikin jin dadin rayuwa suna da duk abin da suke bukata na rayuwa sai su butulce su ki amfani da wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya ba su a yanda ya kamata su ki amfani da damar da Allah subhanahu wataala ya ba su a yanda ya wajaba su amfani da daman su ta abin da suka so domin shine abin da zamu ga yana faruwa yanzu muna cikin yanayi mai wahala amma da baki ne kawai muke fadi yanayin rashin tsaro mai matukan wahala amma da baki ne kadai muke fadin muna cikin yanayi mai wahala ba wani abu da muka canza wanda zai sa dalilin shi kila Allah zai ji tausayin mu masu holewa basu daina holewa ba masu bukukkuwa su barnatar da dukiya basu daina ba masu satan dukiyan al'umma basu daina ba masu barna basu daina ba duk abin da ake kila ma a wasu wurare sai karuwa ya to sannan kuma muna son Allah wata mu'jiza ta zo ta canza mana halin da muke ciki ba zai yi ba amma abin da yasa kowace masu ne kowane mai magana yana da uslubin sa yana da hanyar da yake magana idan zamu zauna anan mu yi ta maganar cewa laifin mu ne ba zai canza komai ba abin da yafi dacewa mu duba mu ga ya ya kamata mu yi domin gyaran wannan halin da muka sami kanmu a ciki wallahi hali ne mai wahala kuma ban da'awan ina da solution amma dai abin da ya wajaba shine kowane dan kasa ya san cewa akwai haƙƙi a kansa kuma yanayi ne muke ciki mai wahala da yake bukatan al'umma su tashi da farko da addu'a na gaskiya ba addu'an rai ba a jiki ba rai ba ba addu'a mara rai ba malamai suna cewa addu'a usilahul mu'min watan addu'a shine takobin mu'mini to idan ko addu'a shine takobinka to in zaka yi sara da takobi zaka tabbatar ka wasa shi da kyau ba zaka bari kai amfani da takobin da ya riga ya dakushe ba saboda haka in zaka yi addu'a zaka yi addu'a ne tun daga zuciyanka zaka yi addu'a ne tun daga zuciyanka irin yanda hadisi yake cewa Allah subhanahu wataala na amsa addu'a mutumin da yake addu'a kai ka ce mutumin da yazo nitsewa a cikin ruwan idan ka zama kana addu'a irin wannan to muna fatan Allah subhanahu wataala ya amsa addu'ar mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadi a hadisi ingantacce mafi gajiyan mutane shine mutumin da ya gaza a addu'a saboda kada mu gaza da a cikin addu'a addu'a ga kasan mu domin yanzu akwai wanda suna ganin cewa kaman matsalolin da suke faruwa irin kaman ma a ce Allah ya kara ai dama wasu ne to amma kar mu manta ita fitna ba ta takaituwa zuwa ga wanda ya jawo ta wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan ita fitina tana kara da kowa da kowa ne saboda haka dole ne mu yi addu'a domin yin addu'an nan addu'a ne ga kawunan mu addu'a ne ga iyalan mu addu'a ne ga kasan mu addu'a ne ga al'ummar mu addu'a ne ga addinin mu wajibin mu ne kowa ya zama yana addu'a na gaskiya musamman musamman raunanan cikin mu domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala yana taimakon mu ne yana amsa addu'o'in mu ne yana azurta mu ne yana azurta mu da ni'imomi ne saboda addu'a saboda raunanan cikin mu saboda yawaita addu'an su saboda yawaita tasbihin su saboda yawaita nufan Allah subhanahu wataala da suke yi cikin ayyuka kuma mun sani a cikin su ma akwai wanda inda cewa zai yi Allah yayi Allah zai yi kaman yanda Allah ya faɗa rubba ash'atha
akbara dhi imraini madfu'in bil abwabi law aqsama 'ala Allah la abarrahu. Da yawa akwai mutane wanda zaka gansu ga kansu nan duk ya dukunkune babu halin aski babu halin gyaran kai ga kafafunsu nan duk yayi kura ya cika da kura da datti alaman babu halin abin hawan da za a taka ai tafiya ga su nan cikin tsummo kara tsumma a ƙasa tsumma a sama amma da za su ce wallahi Allah zai yi sai Allah yayi saboda wato yanda Allah subhanahu wataala yake daukan su masu wijaha masu matsayi a wajen sa to irin waɗannan mutanen mu zama masu kyautatawa gare su mu zama nasu kada mu raina wato wane ne zai yi mana addu'a kada mu raina wa zamu nemi addu'a ga ƙasar mu ga al'umman mu ga wannan halin da muke ciki kuma fi girman hanyar da zamu nemi addu'a irin waɗannan shine hanyar kyautata musu hanyar kyautata musu su ma a kyautata musu a jikan su a taimake su gashi muna watan Ramadan dama watan taimako watan baiwa watan bayarwa to mu ƙara tunawa mu yi amfani da wannan daman domin neman tawassuli da kyawawan ayyuka wajen kyautatawa mabukata ko Allah subhanahu wataala ya jikan mu ko Allah subhanahu wataala ya tausaya mana halin da muke ciki hali ne mai ban tsoro kuma abin da yafi ta da hankali da bada tsoro shine akwai wasu alamomi da idan suka samu a cikin al'umma to malamai suna dauka wannan al'umman alama ne na cewa wato ta gama mutuwa ma'anawiyan saura mutuwa kawai na zahiri shine duk lokacin da kaga al'umma ta koma infialiya menene infialiya ba abin da ta iya sai raddu fa'il tana zaune in abu ya faru kaga an tashi kaman za a tada duniya kaman kumfa ko in ka bashi ta kwana 1 2 3 4 5 sai ta koma ta ci gaba da abinta yanda ta saba ba abinta za a gyara ba abinta za a gyara amma idan ba haka ba a ce shikenan matsalar mu nan wajen da wanda ake zargi yan fashi ne misali ko wannan mantikar yan fashi ne an zo an kawo hari an tashi an je an bi su kaman da gaske za a yi shikenan kwana 1 2 an manta an kyale sun koma cikin karfin su sun koma sun kara dawo da karfin su shikenan kuma su ci gaba da kara kai hari akan al'umma har ya zama al'umma an cire rai ina sauraron ɗaya daga cikin jagorori jiya ko shekaran jiya yana tattaunawa da kafafen yaɗa labarai to idan har a matsayin sa kasan idan aka ce jagora wanda yake cikin jagorori kaman governor ko makamancin sa zai fito ya furta damuwan sa to kasan dan su ba su magana da yawa su ba irin mu bane duk abin da suke so suna da yanda za su yi su isar da sakon su da sauri kwarai da gaske dan haka suna da wato takaitawa matuka wajen su fito su fadi to idan har kaman shi zai fito yana fadin irin abubuwan da ya fada to yana nuna mana lalacewar lamarin ya kai tukewa ba abin da ya rage sai mu ƙara himma da addu'a mu a matsayin mu ni da kai mun sani hukumomi ba wai sun yi wajibin su bane ba sun yi wajibin su bane ko kada mun sani ko da jami'an tsaro ana cewa muna da karancin jami'an tsaro duk fada ne kaddara muna da karancin jami'an tsaro amma ina suke suna can suna kara daidaiku suna can suna kara daidaiku in ka duba zaka samu shikenan mutum 1 bisa 100 ƴan kasan nan 1 bisa 100 na ƴan kasa kila 25 bisa 100 jami'an tsaro ke kulawa da su mutum 1 yana da masu gadi 20 30 40 jami'an tsaro shi kadai ma'aikata 1 tana da masu gadi 100 100 200 300 ita kadai saboda me wajen yana da halin da zai biya ya sami tsaro wanda yake kuma samun da tsaron nan wajibi ne na farko a cikin wajibin jagoranci a cikin al'umma wajibi na farko tawaffarawa wanda take kula da su tsaro to saboda kaga idan ana maganar cewa rashin jami'an tsaro da sauransu sai mutum ya ga cewa wannan maganar ma wani lokaci duka dai kawai ana fada ne an dai san inda aka tura jami'an tsaron su kare wasu ɗaiɗaiku ba su kare ƙasa ba ba su kare al'umma ba kuma wannan ya riga ya zama wani tada da ba za a iya canza shi ba su ma jami'an tsaron sun lalata su ta hanyar kowanne yana jira a posting din shi ya je inda zai gadin wani ya rika samun wani abu
kowa abin da yake gaban sa kenan maganan kishin kasa maganan kulawa da kasa maganan kare kasa ya zama sai cikin daidaiku gaskiya muna da tahaddi mai girma wanda yake wannan a bayyanannen abu ne ba abu ne da yake bukatan ai saukin shi da hujjoji da kuma alhali abin da muka manta idan da waɗannan jami'an tsaron mun waffara su su kare gaba daya da sai su ma daidaikun da ake son a kare sai su aminta tare da kuma sauran yan kasa to amma yanzu daidaikun ba su aminta ba da ake kokarin a kare sannan kuma sauran yan kasa lamari yana ƙara lalacewa Allah ubangiji ya gyara mana dan haka gaskiya wajibin mu dai a matsayin mu na talakawa wajibin mu mu ƙara tashi da addu'a kuma wajibin mu mu yi duk abin da zamu iya dan kare kanmu ba wani wanda zai ce wai dokar kasa ta hana ka kare kanka ba wata dokar kasa da za ta wuce dokan Allah tace baka isa ka kare kanka ba idan an maka ta'addanci dan haka ba abin da ya rage wa talakan da bai sami tsaro ba illa yayi kokari ya san yanda zai ya kare kansa a matsayin mu na al'umma a garuruwan mu a kauyukan mu mu san yanda zamu yi mu kare kawunan mu idan jami'an tsaro ba su iya kare mu da zamu yi mu kare kanmu kuma da dukkan abin da zamu iya dan kare kai domin abinda Allah ya ce fa man itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma tada alaikum wanda duk yayi muku ta'addanci da wani nau'in ta'addanci da wani nau'in makami to in kana da yanda zaka yi kai ma ka sami irin wannan makamin ka kare kanka da shi Allah ya ce ka nema ka kare bi misli ma tada alaikum da irin abin da yayi maka ta'addanci da shi dan haka wajibi ne dayan abu biyu babu khayar na uku ko dai hukuma ta kare talakawanta ko kuma talakawa su tashi su kare kansu babu khayar na uku babu zabi na uku amma a rika cewa ai ga yana ana an san inda masu laifin nan suke ana bibiyan su an san kauyukan su an san wuraren su amma ana tsoro ne saboda sun yi tatarrus da wani mutum daya ko biyu wai ba za a kai masa hari ba saboda da wani mutum daya ko biyu da suka yi tatarrus da shi da suka yi garkuwa da shi shikenan sai a bar su kuma gobe su je su kara kamo daya ko biyu jibi su je su kara kamo daya ko biyu kullum ana cewa ba za a kai masa hari ba saboda mutum daya ko biyu wani irin mantik ne wannan a duniya ai a musulunci ko a musulunci da tsarin rayuwar dan adam da tsarin musulunci akwai wani abu da ake ce mai irtikabu akhafid dararai watan daukan mafi kankantan cuta idan cutuka biyu suka hadu to sai ka zabi wanda yafi sauki sai ka aikata shi zamu halaka wannan masu ta'addancin amma cikin kokarin halaka su kila zamu za a shahadantar da bari'i daya ko biyu ko uku idan aka bar su kuma za su ci gaba da itida'i akan mu to wani irin mantik ne zai sa mu ce mu bar su bal ma ba a bar su ba wasu ma a'a har ma a ƙara daukan kuɗi a je a ƙara karfafan su da shi su ci gaba da ƙara ta'addanci akan mu gaskiya wajibin mu ne mu dauki matakan daga cikin matakan da zamu iya dauka shine kukan mu zuwa ga waɗanda suke Allah subhanahu wa ta'ala ya daura wa amanan nan akan su kuma kukan na gaskiya su san cewa da gaske fa mun gaji da gaske tura ta kai bango da gaske ba za mu iya ci gaba da wannan rayuwar ba dole ne a samar wa al'umma mafita a halin da take ciki Allah ubangiji ya taimake mu maganar tana da yawa kuma ba mu da lokaci mai yawa amma dai wannan maganar ba ni ba na san mutane da yawa ba abin da yake damun su a yanzu ba abin da yake zuciyansu yake damun su yake hana su sukuni kamar wannan matsalar da muna ji muna gani wani sashin kasan mu yana neman ya zama ya gagari an zo da tsare-tsare masu kyau an zo da abubuwa masu kyau a ƙasa da ake fatan su zama dalilin ci gaban al'umma amma gaba ɗaya sun lalace saboda lalacewan tsawo tsara gaskiya ya wajaba al'umma mu tashi mu yi wajibin mu ta hanyar addu'a mu yi wajibin mu ta hanyar bibiyan wanda Allah ya daura wa amana su yi wajibin su akan lalle su tashi su yi wajibin su mu yi wajibin mu ta hanyar kare kanmu idan ba su tashi sun kare mu ba Allah ya taimake mu muna cikin karatun suratu An-Nisa mun karanta aya ta 94 a bara bana kuma na dama roƙi idan Allah ya raya mu zuwa bana
zamu ƙara maimaita wannan ayan zamu tashi daga ita fadin Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idza darabtum fi sabilillahi na a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim ya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا يا قوة أندى كي إيماني idza darabtum fi sabilillahi idan tafiya ta kama ku a bayan kasa fa tabayyanu burka tabbatarwa wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina kada ku ce wa mutumin da yayi muku sallama irin na musulunci assalamu alaikum ku ce ba mu'mini bane kai ah fa kala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan kadhalika kuntum min qablu famanna allahu alaykum fatabayyanu tabtaguna aradal hayatid dunya fa inda allahi maganimu kathira kuna neman wato abubuwa na aradin rayuwar dunya fa inda allahi maganimu kathira ai ganimomi masu yawa suna wajen allah kadhalika kuntum min qablu famanna allahu alaykum fatabayyanu haka kukasance ada kafin yanzu wato lokacin da kuke adilla sai allah subhanahu wa ta'ala yi muku baiwa da aminci to ku yi tabayyun inna allaha kana bima ta'maluna khabira lalle allah subhanahu wa ta'ala ya kasance masani da abin da kuke aikatawa ya ayyuhalladhina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wato wannan ayan kamar yadda muka fada aya ce da take umurni da tabayyun mun san dai dalilin saukan ayan na tabbatar a tafsirin bara mun yi magana wato an ce ta sauka akan muhallam ibnu jafama wasu suka ce a kan sayyidina usama ibn zaid wasu suka ce a kan sayyidina al-miqdad ibn al-aswad muhimmi dai shine wani musulmi ne ya shahadantar da wani musulmi dukan su ya faru da su dukan su su uku akan munasaba daban-daban wani musulmi ne ya shahadantar da wani wanda yace la ilaha illallah ko yace assalamu alaikum amma shi bai yadda cewa musulmi bane ya kashe shi a wajen yaki shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayan dan tsoratarwa cewa idan idza darabtum fi sabilillahi wadan aka ce ad-darbu mun sani yana nufin tafiya a bayan kasa idan har tafiya ta kama ku a bayan kasa kamar yadda muke yawan fadi watan an ce fi sabilillahi ghaliban in kaji fi sabilillahi to ana maganan jihadi ne wajen daukar kalmar Allah subhanahu wa ta'ala to idan ku tafiya ta kama ku a wajen daukar kalmar Allah a wajen jihadi wajen daukar kalmar Allah to fatabayyanu tabayyun shi ne ka tabbatar abu ya fita daga cikin duhu ya koma cikin bayyana domin at-tabayyunu daga al-bayanu ne al-bayanu shine az-zuhur watan ka tabbatar irin waɗannan hukunce-hukuncen akan zato dan fatabayyanu ya zo a waje biyu ne a cikin al-qur'ani ko in ka lura dukan su suna da alaka da daya dan adam koma bayan ka daya tana magana akan mutuncin sa daya tana magana akan rayuwansa ko na suratul hujurat tana magana akan mutunci ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi tana magana ne akan mutuncin dan adam anan saboda Allah ya san shi mutun yanda yake yana saurin gaskata magana mare dadi akan mutumin da idan ya gaskata maganar shi ba zai cutu ba ina fata an fahimce ni
idan aka zo aka gaya maka magana mara dadi akan danka ko babanka ko kaninka ko iyalinka ko ba a ce kai tabayyun ba za ka yi tabayyun ko ba a ce ka nemi diddigi ka gano gaskiya ko ƙaryan maganan ba za ka yi don mene domin lalacewar mutuncin su lalacewar mutuncin ka ne taba mutuncin su taba mutuncin ka ne a cutuwan su watan cutuwan mutunci nasu zai cutar da kai directly saboda haka bi tabi'atul hal zaka ga mutun yana taka tsantsan wajen gaskata maganan da za a zo a fada mashi in ya shafi wani wanda taba mutuncin sa taba mutuncin sa ne shi ma amma idan ya zama ba haka ba wani mutun ne can na nesa to dan adam yana da saurin gaskatawa yana da saurin gaskata tuhuma akan mutumin da idan sunan mutumin ya baci shi ba zai cutu ba shi kansa daga ana saurin yada jita-jita kawai shikenan sai a zo rana daya sai a wayi gari sai a ce wani matsafi ne ko a ce wani kaza yake yi ko manemin maza ne wal iyazu billahi yana cikin mafi munin abin da ake saurin jifan mutane da su dan a destroying din su ko wani mai kaza ne shikenan sai a bata shi sai ga mutane da sauri sun gaskata saboda ba ƴaƴansa bane ba iyayensa bane ba kanninsa bane su ba za su cutu kai tsaye to saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya sa kanun dama muna yawan fadi yawanci in kaga Allah yana sa kanun cikin mu'amalar mutane to banda abin da fitran mutun din dama ba za ta bar shi yayi ba ko a duk alqur'ani ba inda Allah subhanahu wataala ya ce ma uba ya so dan sa saboda ko bi Allah bai ce uba ya so dan sa ba uba zai so dan sa saboda haka ba sai Allah ya ce maka ka so dan ka ba ko ka so yar ka baka bukatan ka jira a ce ka so dan ka ko ka so yar ka dan ka so su Allah ya riga ya sa wannan a cikin halittan ka cikin takwin din ka to amma abin da zai yi mutun ya gafala akai shine addini yake tarkizi akai to anan abu ne wanda ya shafi irdin mutane na wancan sura wannan kuma abu ne wanda ya shafi rayuwar mutun shi kanshi saboda haka abin da ya shafi mutunci karka bari hakanan kawai jita-jita a bata maka wani ko ai labeling din sa shikenan ka bi ka yadda a kai tabayyun domin yana cikin abin da yanzu muka saba shikenan tasawur din mu da mutane masu irin fahimta kaza na addini tasawur ne mutane ne masu kaza masu kaza masu kaza ko wanda na sani mai kaza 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 da an zo an ce masa wana ma fahimtan shi na addini irin na wancan ne ko kungiyan sa na addini irin na wancan ne ko makamancin wannan shikenan duk abin da ya sani munana akan wannan wancan wanda ya sani zai dibo su gaba ɗaya ya zuba akan wannan shi ma to fa tabayyanu Allah ya hana kai tabayyun ka bincika ka tabbatar wannan tuhumar da ake wa wani gaskiya ne ko ƙarya ne idan ya shafi mutunci zai taba mutuncinsa haka kuma idan ya shafi rayuwansa kaman wannan ayin da muke ciki ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi shi yasa wannan da ya shafi rayuwa Allah ya mai tafa tabayyanu sau biyu saboda muhimmancin rayuwa akan muhimmancin mutunci ko wancan an fadi tabayyanu sau daya amma wannan sai da aka maimaita ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan ko assalama lasta mu'mina kada ku ce wa mutumin da yayi muku sallama kaga Allah da kansa ya baka ma'aunin gane musulmi Allah da kansa shi mahalicci ya baka ma'aunin da zaka gane wane ne musulmi da wane ne ba musulmi ba ma'aunin da Allah ya baka shine gashi wannan ayan wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina kada ku fara ku ga mutun ya ce muku assalamu alaikum ku ce ƙarya ne kai kafiri ne ko kai mushriki ne inji Allah da ya halicce shi kaman can inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bamu wani ma'auni ko man sarratu hasanatuhu wa sa'atu sayyi'atuhu fa huwa mu'minun duk mutumin da kyakkyawan aikin sa ya faranta mashi rai mummunan aikin sa ya bakanta mashi rai na saban Allah to mu'mini ne to wannan zaka iya cewa ai ban sani ba to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah an yi mun umurni in yi yaƙi da waɗannan mutanen wato mutanen da ake yaƙi da su domin alif da lamin ta uhuda ce wato wannan mutanen da muke cikin yaƙi da su to an yi mun umurni in ci gaba da yaƙi da su ba ana nufin kawai ai ta yaƙan duk mutane ne sai sun ce la ilaha illallah a'a waɗannan mutanen da suke yaƙan mu muke yaƙi da su uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu
fa inna allaha ala nasrihim laqadir. To waɗannan mutanen da muke cikin yaki da su an yi mun umurni in ci gaba da yaki da su har su nutsuki su fada da baki la ilaha illallah fa in qaluha asimu minni wa huwa rasulullah. Wanda Allah yake itla'i akan hafayan mutane ya sanar da su munafukai gaba ɗayan su ya san munafiki ya san mai gaskiya ya san dan aljanna ya san dan wuta ya san shiryayye ya san batacce amma Allah subhanahu wata'ala ya mashi wannan umurnin yace asimu minni to ballantana ni da kai kuma idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah yake itla'i akan zukatan mutane zai ce idan mutun yace la ilaha illallah da halshi wanda an san da yawa masu cewa la ilaha illallah da halshi kuma munafukai ne amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace asamu minni dima'ahu wa amwalahu illa bihaqqiha. Malamai sun yi maganganu da yawa akan umirtu an uqatilan nasa wasu suka ce uqatilan nasa abin da yake nufi ad'uhum ila alislam in kira su zuwa musulunci hatta ya qulu la ilaha illallah har sai sun fadi la ilaha illallah da sun fadi la ilaha illallah to shine ma'aunin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shikenan sun zama musulmai lahum ma lana wa lahum ma lana wa alaihim ma alaina wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya kai hari ga mutane in yazo cikin dare gari sai ya bari asuba yayi lokacin kiran sallan asuba yayi in yaji kiran sallah kaji wani ma'auni shi ma na gane musulmi in aka ji kiran sallah a gari to garin musulmai ne fa idza sami'a adhanan amsaka in yaji kiran sallah to garin musulmi ne suraka ya kamata mu shiga cikin taitayin mu mu nisanci jingina wa mutane kafirci da zato bayan sun zama musulmai da yaqini domin wannan musuluncin nasu yaqini ne duk abin da zaka jingina mashi kafirci akai kuma zato ne shi takfir ba abin da ya kai shi hadari ba wata bid'a mai girma a cikin dukkan bid'o'i kaman bid'an kafir ta musulmi bal ita ce farkon bid'a ma ta mu'taqad da ta fara bayyana bayan komawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila rafiqil a'la domin mun sani ita ce ake cewa bid'atul khawarij ko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari inna ma atakhawafu alaikum rajulun qara'a alqur'ana hatta ru'iyat bahjatuhu alaihi wa kana rid'an lil islam thumma salaha minhu wa kharaja bisayfi ala jarihi wa ramahu bishirki qala qulna ayyuhuma awla bishirki ya rasul allah arrami am almarmi qala bal arrami yace ba abin da nake muku tsoro sai wani mutum wanda yayanan yana karatun alqur'ani har hasken qur'ani ya bayyana a fuskan shi saboda karatun alqur'ani da kyautata karatu da shagala da karatu da yawaita sallah sannan kuma shi yana ya shahara da kare lamarin musulunci da daukaka lamarin musulunci amma kuma rana daya kawai sai ya koma yana kallon wasu musulmai yana cewa wani kafiri ne wani kafiri ne a ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace shi din nan da yake cewa mutane wani kafiri shi yafi cancanta da kafirci dan tsoratarwa ba ana nufin shi ya zama kafiri ba dan tsoratarwa kar ya aikata dan in ba haka ba shikenan shi ma wannan da ake ce mishi kafiri sai ya dauki amfani da wannan hadisin kuma ya maida kafircin kan wancan ko man qala li akhihi ya kafiru faqad ba'a biha ahduhuma ko fa hiya wa illa ruddat alayhi to a tsoratarwa ne kada mutun ya fada cikin wannan himan mai hadari bal har inda Allah yake nutsuki da kafirci malamai suna cewa wani lokaci irin ga mutanen da kila zai iya faruwa a ga mutum musulmi ya fada cikin wannan ga Allah ya sifanta abin da kafirci amma malamai za su ce ba kafirci bane wannan kufrun duna kufrin ko wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba waɗannan kafirai ne wasu malamai suka ce a wannan ana nufin wanda dama kafirai ne sai kuma suka ƙara da rashin hukunci wasu suka ce a wannan kafirci ne amma kufrun duna kufri kafirci da bai kai wani babban kafirci ba ko shine zaka ji malamai suna magana al kufru ta'wili ko al kufru ilzami watan da yake dai nau'o'i ne
amma dai watan kafirci ne amma bai kai babban kafirci ba baya cikin kafircin da ake fitar da mutun daga milla a ce mutun ya fita daga musulunci saboda wannan a dai butunci ne a kafirci ne amma dai ba fita daga musulunci bane kuma malamai suka ce farkon wadanda suka fara kamar yanda na fada jingina irin wannan su fito da kafirci su jingina wa musulmai sune farkon mubtadi'a a tarihin musulunci sune khawarij dan kayan uwa mu kula mu kiyaye daga jifan ma'abuta la ilaha illallah da kalman kafirci domin la ilaha illallah nan nasa yaqini ne duk mutumin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wani ma'aunin da kowa zai gane yana cewa duk mutumin da ya kalli alqiblan mu yayi sallah ya ci yankan mu muka yanka ya ci to shi musulmi ne kaman mu abinda ke kan mu yana kansa abinda ya wajaba na karewa na mutuncin sa ya wajaba akan mu mu kare masa suraka bai halarta kaga mutun ya kalli alqibla yayi sallah ka jingina masa ka jingina shi zuwa ga fita daga musulunci ba kuma wannan ita ce bid'a mafi girma kuma wannan bid'a duk wani ta'addanci da ya faru a da'irar musulunci da sunan addini to daga nan ya fara duk wani ta'addanci a tarihin musulunci da ya faru da sunan addini to ya faru ne daga ran da wani musulmi yace wannan ba musulmi bane domin idan ba a kore shi daga musulunci ba za a yi daukan takobi a yake shi ba saboda haka sai da aka kore shi daga musulunci shi yasa ko su khawarij sai da suka kori al'umma musulmi daga musulunci suka ce ba musulmai bane sannan saga lahum qitaluhu to haka kuma duk tarihi in ka biyo har yau har tarihin kusa-kusan nan sawa'un kore mutane duk wanda ya karatu a jami'a shekara 30 20 da wani abu 30 40 da suka wuce ya san lokacin da ake tarbiyantar kwakwalan matasa akan kafirta hukumomi ko da ana dauko ayoyi ana fitar da su daga context insu ana kafirta hukumomi ana kafirta daidaikun al'umma ana kafirta jagorori wanda wannan shine bishin farko na ta'addanci a ƙasar mu daga nan aka fara samu tunanin ta'addanci tunanin musulmi yayi kabbara ya fada masallaci ya kashe mutane ya daura bomb a jikin shi ya fada masallaci ko mutane na sallah ya zo ya bude musu wuta saboda a wajensa ba sallah suke yi ba musulmi bane sai da ya fitar da su daga musulunci tukuna to wannan abin mun sani inda ya samo asali daga tunanin takfirin shu'ub ne fikran jahiliya cewa al'umma ta koma cikin jahiliya saboda haka ta fita musulunci na'am al'umma tana cikin jahiliya a halaye amma ba za a raba ta da musuluncin ta ba sayyidina abdullahi ibn umar wata rana yana magana abdullahi ibn abbas afwan radiyallahu anhuma sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dayansu ya ce zamani zai yi nafisa ta Abdullahi ibn Umar na zamani zai zo da mutane za su bar komai har sallah ba abin da ya rage musu a musulunci sai kasancewan kawai su sun ce la ilaha illallah koko sunayensu na musulunci sai wani yake cewa shikenan wannan ai kuma sun zama ba musulmi yake yace ƙarya kake ina ka kai la ilaha illallah su to al'umma yanzu ta sami kanta a yanayi mai wahala yanayin da zaka kasa aje shi a kowane gida daga cikin gidajen musulunci abubuwan da suke faruwa kazantansu sun yi yawa matuƙa wanda yake duk suna cikin dalilan bala'o'an da suke faruwa da mu makwabci ya sace dan makwabcinsa ya kashe malami ya ɗauke ɗalibinsa ko ɗalibarsa ya yanka haka wasu abubuwa wanda ko a fiction za ka yi isti'aza ko a mafarki ka gani za ka tashi kai isti'aza sun zama suna faruwa a tsakiyar bi'at ɗinmu da ake kiransu bi'at na musulunci
Allah Ubangiji ya gyara mana. Amma duka wannan ba mubarrir bane na kafirta mutane ko kafirta shu'ub ko kafirta afrad. Kafirci kalma ne mai girma. Na'am, akwai ridda a musulunci. Zai a ce wani ko yin aiki kaza ridda ne. Wannan shine asalin da malamai suka aje. Abu kaza ridda ne. Fita musulunci. Hukunci sunan wannan. Malamin fiqh na koyar da wannan. In an yi kaza an fita musulunci. In an yi kaza an fita musulunci. Amma idan ka sami wani yayi wannan kaza din to kai ba ka da haƙƙin ka ce mashi shi ba musulmi bane. Shi kuma haƙƙin ce masa shi ba musulmi bane domin wata mutane suna kasa bambanta abubuwa guda biyu wanda kuma suna da bambanci ƙarara. Su ne hukunci a matsayin fatwa da hukunci a matsayin qada. Ita fatwa ana yi wa al'umma ne. Shi kuma qada ana yi wa muayyan ne. Dan haka ba ka da haƙƙin ka cewa wani da ka ganshi a cikin wannan abin da aka ce wanda yayi kafirci ne ko an mutun ya aikata ya kafirta. Ba ka da haƙƙin ka ce masa kafiri sai an dauke shi an kai shi gaban alƙali. Ya tabbatar da hujja a kansa cewa abin nan da yayi kafirci ne kuma shi din nan kafircin ya nufa da aikatawa domin shi kafirci ma'auninsa guda ɗaya ne mafi girma ƙaryata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yazo da shi da haka babu kafirci a mumarasa kafirci yana itiqadi ne mutum ya kulla a zuciyarsa ƙaryata wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yazo da shi ko ya aikata wani abu a zuciyarsa yana mai itiqadin wanda kuma manzon Allah yace wannan abin warware imani ne yana mai itiqadin wannan abin to sai a ce ya fita musulunci to ya za a yi a san yana mai itiqadin wannan to shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rika gaya wa Usama ibn Zaid lokacin da Usama ibn Zaid ya lura da qara'in mun san qara'in ba abubuwan da zasu bayyana ma mutum ya hukunci da su to amma Allah fa ta bayyanu yace shi kuma tabayyun yana nufin sai ka kai makamin qat'u ka fita daga zannu ka fita daga makamin zato ka kai makamin yaqini kafin ka jingina ma mutum kafirci ba a jingina kafirci akan zato saboda fa ta bayyanu Allah yace shi kuma tabayyun kaman kana cikin duhu ne ba wuta baka ganin wanda suke wajen kana ganin duhu duhun wane kaman wane ne wannan kaman ba shi ba sai ka kunna fitilla sai ka ga kowa to kaga tabayyanta kharaja minal zalami ila zuhuri minal khafa'i ila al bayani ina fatan mun fahimta to dole dan a ce ma mutun kafiri sai an sami wannan bayan din an sami wannan bayyana din ya bayyana lallai kafirin amma shi sayyidina Usama ibn Zaid Allah ya kara masa yarda sai ya dogara da qara'in menene qarina ya dauko takobi yana yaki na ina yakin sa kaga kafiri ne yana yakin musulmi ya gana kai shi kasa zan kashe shi sai ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah menene qarina anan wayau yake min in shagala ya dauki takobi ya shi ya shahadantar da ni ko dabara yake yi yana neman qalaha ta'affuman yana neman hanyar da zai samu ya tsira kila ni kuma ya koma ya cutar da ni shine abin da sayyidina Usama ibn Zaid ya gina ijtihadin sa akai ya kashe mutumin amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rika maimaita masa shin ka kashe shi duk da ya fade ta ka kashe shi duk da ya fade ta yace har sai da naji dama dai ban musulunta ba kafin ranan sai a ranan sannan na musulunta ban aikata wannan aikin ba saboda manzon Allah har cewa manzon Allah ya rasulullahi to ka nema min gafaran Allah kaga Usama al-Hibbul Hibbi masoyin manzon Allah dan masoyin manzon Allah sunan shi kenan laqabin shi kenan a cikin sahabbai al-Hibbul Hibbi masoyi dan masoyi idan suka zo suna neman ganin shugaban kasa sayyidina Umar zamanin sayyidina Umar ga sauran matasa irin su Abdullahi ibn Umar da sauran su to sayyidina Umar shi yake kaddamarwa ya fara shigowa saboda a wajensa yafi su sayyidina Abdullahi ibn Umar matsayi saboda shi
aka tambaye shi wai me yasa ya fifi tashi yace saboda shi manzon Allah ya fi son baban shi akan baban Abdullahi kuma ya fi son shi akan Abdullahi din Abdullahi ibn Umar da matsayin sa da wannan daukakan nasa amma kaga matsayin Usama ibn Zaid amma ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'an neman gafara saboda ya kashe wanda yace la ilaha illallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace to kuma in kai la ilaha illallah sa ina inna nema maka gafara akan wannan iyaya da la ilaha illallah da ya fada surakan uwa mu yi taka tsantsan kwarai da kalmar la ilaha illallah wannan ba yana nufin babu radda cikin al'umma ba wannan ba yana nufin babu kufriyat babu abubuwa na kafirci a cikin al'umma ba akwai su suna nan da yawa kuma suna nan a kafirci sunan su bai koma musulunci ba saboda an ga wanda yake aikata su musulmi ne koko saboda yawan su a cikin al'umma suna nan a kafirci ai yakini ne a cikin kasan musulmai kasan musulmai kasan Shehu Usmanu aka sami musulmai idan mun tuna wasu matasa sun taba yin wani abu zamanin mulkin soja aka kama su aka kulle saboda wani wanda ba musulmi ba yayi izgilanci ga alqur'ani mai girma yanzu ba shafi daya na alqur'ani duk da ba ina nufin shafi daya da shafi 100 suna da bambanci ba amma alqur'anai ne ake diba ana saka su cikin sokaway a garin musulmi sannan ko mu ce a wai duk komai lafiya har yanzu muna tunanin Allah ba zai azabtar da mu ba Allah ba zai fitine mu ba da abin da wani sashin mu suke aikatawa alhali ya ce wata ku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan a garin musulmai wannan kafirci ne duk wanda ya aikata wannan murtaddi ne babu kokonto kafiri ne amma idan aka kamo shi to sai an kai shi wajen alkali zai masa hukunci ko da yake akwai abubuwa kala biyu wanda akwai abubuwan da in kaga mutum ya aikata saboda tabayyun in kaga mutum da yaqini ka tabbatar ya aikata to zaka yi mashi hukunci da kafirci akwai abin da zaka yi mashi hukunci da babban laifi amma ba za ka yi masa hukunci da kafirci daga cikin hukunci da kafirci misali mutum ya zagi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam take ya yi ridda za a yi masa hukunci da ridda amma malamai har yanzu sun yi maganganu wasu suna ganin cewa har shi ma irin wannan za a kai shi wajen alkali domin tabbatar da zagin ya nufa ko ba shi ya nufa ba ya san ma'anan zagin kuma shi ya nufa haka kuma misali isgilanci ga alqur'ani kaga mutum yayi irin wannan abin kiri an san wanda ya gashi shi ya aikata to hukuncin wannan abin ridda ne amma zai yi wanda ya aikata wani uzuri ya zama shine dalili ina ba ƴan uwa kissa farkon zuwa na kasan Masar farkon abin da na gani daga saukana a kasan na je sayo rigan sanyi ranan da nazo farkon abin da na gani shine sai na ga wani ya sako alqur'anai a mota kuma wajen bugawa ne ina zato ko a mota na manta dai wani waje ne dai na gan shi dai a tsaye a saman alqur'anai na ji duniya kamar tana juyawa irin dawar ya kama ni na ce ga kafirci bawa to amma kaga wannan yana da uzuri kila a wajensa a matsayin cewon matba'a ne saboda haka a nan yana mu'amala ne da takaddu ba yana mu'amala ne da alqur'ani ba ban san ko an fahimce ni ba a matba'a a babin lalura malamai ba sun ce idan mutum yana tafiya tun ma zamanin da alqur'ani in yana cikin kaya yana kan raƙuminsa ko dokinsa zai iya hawa saman kayan ya yi tafiyansa ba ai kaga bai nufi hawa saman alqur'ani ba ina fatan mun fahimta to anan kaga shi ma akwai waɗannan furqat din dan haka dai muhimmin abin da nake so in faɗa ridda akwai shi kafirci akwai shi kuma yayi yawa cikin al'umma kuma abubuwa ne masu fitar da mutane daga addinin musulunci
litsafi ga nan yayi yawa bautan bayin Allah yayi yawa cikin al'umma duk wani abu dai da'awan annabcin wasu ma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu haka duk akwai masu irin waɗannan da'awi din duka wannan kafirci ne amma baya barrara cewan ka sami wanda yake yi ka kira shi kafir shine ma'anan tabayyano ku yi tabayyun sai ka tabbatar ya fita daga khafa'i zuwa ibana wallahu alam ya ayyuhalladhina amanu idza daratum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaguna arada alhayatid dunya domin can an ce masa shi ba mu'mini bane saboda ana san kila ganiman da za a samu ko salaf daga nashi ko makamancin wannan to tabtaguna arada alhayatid dunya watan ard anan yana nuni da cewa duk abin da kuke nema abubuwa ne masu bijirowa su zo su tafi fa inda Allahi maghanimu kathira idan kuka yi hakuri Allah subhanahu wa ta'ala yana da hanyoyi da yawa da zai azurta ku yana da hanyoyi da yawa da zai ba ku kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyan haka kuka kasance kuma da kafin yanzu sai Allah subhanahu wa ta'ala yayi muku ni'ima wato haka kuka kasance da kuna masu boye addinin ku saboda tsoron cutarwar mutanen makka kuna masu boye addinin ku kuna musulmai da yawa daga cikin ku musulmai ne amma ba su fitowa su bayyana su musulmai ne koko a'a haka kuka kasance da kuna son ku zo ku musulunta kun kamo hanya kuna son ku zo inda za ku musulunta amma ba ku samu ku iso ba da Allah subhanahu wataala ya bari kuma an tsare ku a hanya ai da shikenan kuma sai a shahadantar da ku da zaton cewon ku ba musulmi bane inna Allah kana bima ta'maluna khabira lallai Allah subhanahu wataala masani ne watan aka ce khabir shine wanda ya san zahiri da boyen abin da bawa yake aikatawa shin yayi ne don ganima din shin yayi ne don wata alaka kaman shi na wancan muhallam da aka ce dalilin da ya sa yi saboda wani abu ne dake tsakaninsa da mutumin da ya kashe din dama yana neman dama saboda haka sai ya amfani da wannan dama to koma dai menene yasa yayi Allah subhanahu wataala shine mafi sanin abin da yake cikin zukatan mutane Allah shine masanin abubuwan da mutane suke boyewa a zamu hakura haka nan tunda naga har an fara kawo tambayoyi duk da yana daga cikin an yi mana umurni mu rika tsayawa muna duba tambayoyi tukuna kafin amsawa domin amfani guda biyu amfani na farko kila wanda ya tambayin ya sami amsa wanda tafi tarkizi tafi cika ba amsa ta gaggawa ba amfani na biyu kuma yafi kama da ladabi ga ilimi kar mutun ya zama kaman malan na san komai kawai irin kowa ya kawo kowace irin tambaya to amma ba komai zamu amsa wasu daga ciki wanda muka sani zamu iya kuma sauran in Allah yadda zamu bari zuwa gobe masu babura guda biyu suka hadu da juna akan kwana sai suka yi karo daya ya rasu ya maganin kafara akwai kafara akan wanda yake da rai din Allah ya bashi iko kafaran kuma kamar yanda muka sani a yan tabawa ko azumi 60 din nan a jere mutum biyu mace da namiji suka hadu a wajen wani daura aure kawai sai suka ce suna son juna nan take suka sami waliyai a nan garin yaron ya biya sadaki aka daura aure menene matsayin auren a ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karo ita ce take aurar da kanta a waliyai akwai abin da ake cewa alwaliyul mujbir watan waliyi mai ikon tilasci kaman uba ko wasiyin uba a idan ba ta da waliyi mujbiri kaman bazawara ce kuma ta girma ba auren fari bane to za ta iya sanya kowa ya zama mata waliyi amma akwai ka'idan wanda suka kamata amma tunda ba ta da wanda zai tilasta ta to shikenan za ta iya neman wani ya zama mata waliyi to anan za a iya neman wani ya zama waliyi shi ma haka amma in budurwa ce
to bai halarta ba malaman da suka tafi akan halaccin shi malaman hanafiya ne suna da maganganun da suka yi akai amma ba na san bude ko in ce wasu daga cikin malaman hanafiya suna da maganganun da suka yi shine ake cewa azwajul urfi suna da matsayin su akan shi amma dai ba matsala ce da zamu tsawaita magana akai a takeice dai kawai bai halarta ba sai idan a wasu yanayi dayyika domin shi Abu Hanifa ya dogara da wasu dalilai yasa bai yi amfani da hadisin ayyu mamra'atin naka had nafsaha bi ghairi izni waliyha fa nikahuha batilun ba wannan yana tambaya ne akan wani daban yayi khutba wani daban ya bada sallah to duk da yake asali shine limamin da yayi khutba shi zai bada sallah idan ba da darura ba to amma idan da darura sallan kanta ana istikhlaf wani ya fara bada ta wani ya karasa saboda haka idan ya zama a babin lalura ne to babu komai saboda za a yi istikhlafi wannan yana tambayan hukuncin matar da take shan azumi saboda shayarwa a mazhabin malikiya idan ba za ta iya ba tana wahala saboda shayarwa za ta aje azumi amma za ta ciyar daga baya wajen kowane azumi daya abincin mutum daya kuma za ta rama azumi za ta rama kuma za ta ciyar wasu kuma suna ganin a ciyarwa ne kawai babu ramawa wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin saboda haka shine kawai abin da yake kanta babu rama ba amma shi Imam Malik ya bambanta tsakanin irin wannan ciwon da ciwo muzmin wanda yake babu saran waraka daga cikin sa da kuma irin wannan laluran wanda ba ciwo bane ma dai lalura ne haka wato wannan ya ce daidai ne mutun ya ce ba zai yi zabe ba na shugabanni wane ne shari'a ta ce za a zaba to ya kamata mutun yayi zabe na san dukan mu mun zama yanzu wanda za su fita su zabe a kaddara a kiyansu da wanda suka yi zabe a baya daga sashin arewa ta musulmai musamman za su yi karanci matuka saboda irin umu amal fata ake cewa ko fatan da muka zo da shi kafin yanzu wanda in muka tuna wasu abubuwa da muka rika yi ko muka rika fadi har istighfari muke tsakanin mu da Allah mun zo da zaton cewan kawai wannan karon da yawa daga cikin mu da yawa sun a 2015 sun yarda su rasa rayuwansu da yawa daga cikin masu hankali malamai bayin Allah nagartattu sun yadda su rasa rayuwansu su zama fansa ga jagoran da suke zaton zai iya ceton kasan su su rasu ba wai kawai su fita su zabe su rasa wani sashin jikin su ba su kansu su bar duniya ba komai in dai wannan wanda zai zo saboda zai zama mai ceton na baya akalla sun bada rayuwansu fansa to amma mun koyi darasi da yawa daga lokacin zuwa yanzu mun koyi darasi da yawa daga cikin darussan shine mutum daya shi kadai zai iya masa wahala ya gyara abubuwa da kuma darussa da yawa banda wannan da kuma yanda masanan duniya suke wa talakawa wayau su kwace masu nasarar su ban san ko an fahimce ni ba mutanen duniya saboda su duniya suka sani suka iya yi wa talakawa wayau su kwace masu nasaransu su kwace masu nasu su kwace masu shugabansu su kwace masu mutanansu su kwace masu zufarsu su kwace masu nasararsu to duka ba mamaki idan a wannan yanayin amma duk da haka dai muna roƙon shi don Allah ya haƙuri ya yi zabe ko yaya saboda aƙalla idan kasancewan ka gina akan kyakkyawan zatonka wannan da kake fatan ka zaba zai iya bada gudunmuwa wajen
inganta rayuwar al'umma to zai iya zama maka ma wajibi idan gurgurdan karfin yakinin kada wannan abin kuma rashin zaben zai bada dama kila barna yayi nasara akan gyara ko hanya mai karkatacciya ta yi nasara akan daidaitacci ko ko azzalumai su nasara har yanzu akwai nagari da yawa a cikin jagorori akwai nagari da yawa akwai wadanda ba za mu iya shaidan cewan su lalatattu bane amma dai akwai ilimi da yawa da muka karu da shi to saboda haka irin wadannan nagarin ya kamata mu taimake su ya wajaba mu taimake su mu zabe su mu kwadaitar da mutane a zabe su wannan kuma baya karo da magana na farko akan malamai idan ka tabbatar nagari ne kuma baka ci kokobo ba ba shiga dubu akai da kai aka baka wani abu ba to ya kamata kai ababin jihadi na ka karfafa wannan irin mutanen domin su zo su wakilci al'umma wannan yana tambaya shin gaskiya ne idan mutum bai rabu da iyayensa lafiya ba Allah ba zai yafe mashi ba to idan ya riga ya rabu da iyayen idan an riga an rabu amsan wannan tambayan daban idan ba a riga an rabu ba amsan ta daban ina fata an fahimta idan ba a riga an rabu ba to haka ne Allah ba zai yafe mashi ba in bai rabu da iyayensa lafiya ba amma idan ya riga ya rabu da iyayen to abin da ya riga ya faru ne sai a kukkulle mashi kofofin aljanna a'a sai a ce ya yawaita neman gafara ga Allah ya yawaita sadaka maimakon su ya sada zumuncin su mazumuntan su ya ta yin abubuwan da ya san inda suna raye za su yi wannan abin kila Allah zai ji tausayin sa ya yafe masa ina fata mun fahimta in sun riga sun rasu kullun ya kamata mu bambance abin da ya riga ya faru ba kuma yanda za a yi istidrakin shi da abin da zai yiwu a yi istidrakin lokaci ya yi za mu yi haƙuri haka nan da abin da ya samu na tambayoyi za mu bar ragowar zuwa gobe Allah subhanahu wataala ya taimake mu Allah ya yafe mana kurakuranmu Allah ya amintar da ƙasanmu ya zaunar da mu lafiya Allah albarkan masu albarka a cikinmu albarkan watan ramadan albarkan bayinka nagari albarkan manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da zababbun bayinka Allah ka ji tausayin mu mun san inda kanmu ne ba abinda muka cancanta sai azaba inda kanmu ne da halayen mu ba abinda muka cancanta sai abinda yafi abinda muke samu mu ne amma ko mun san Allah kai ba kana yi bane mu mutane gurgudan su kana yi ne gurgudanka kai kuma karimi ne kai kuma mai afuwa ne kai kuma jawad ne kai kuma kai ne kace rahmar ka tarin jayi fushinka Allah Allah ka karade mu da rahman ka Allah ka yafe mana Allah ka dauke mana abin da muke ciki Allah ka zaunar da kasan mu lafiya Allah ka bashi wa gabanin mu ikon sauke amanan da ka daura musu Allah ka shiryar da su zuwa ga mafi daidaituwan hanya Allah ka azurta su da makusantan da za su zama masu taimaka musu cikin sauke wannan amana Allah duk wanda ka daura wata amana ta al'umma Allah ka bashi ikon sauke wannan amanan saboda sauke amanan rahmani ga bayinka kai kuma mai san rahmani subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin